kin fita daga gidan mijinki ko kuma kana ɗaya daga cikin mazan da suka saki matarsa amma kuma kana tunanin maidota, ko kuma kin fita daga gidan mijinki kina tunanin koma, to ina fata za ku saurari wannan bidiyo har ƙarshe. Idan kin fita daga gidan mijinki ko kuma idan ka saki matarka kana tunanin maidota, to da Allah dan Annabi a samu a je counseling, ko a je a ga professionals, ko kuma a je a ga malamai, ko a je a ga wani da ke iya faɗi a ji, a yi resolving wannan matsalar da ta sa ku kuka yi sakin nan. Saboda idan kuka lura za ku ga cewa idan aka yi saki, mata ta koma gidan mijinta, gidan iyayenta, ko kuma aka yi yaji aka tafi gida, za ka ga cewa idan iyaye suka zo suka yi magana, haƙuri kawai ake bada, za a ce kowa ya haƙuri, kowa ya haƙuri a koma. Ba a je aka zauna aka yi magana. Lokuta da yawa za ku ga ba a zuwa a zauna a yi magana, a ɓaɓɓako wannan aikin, wannan rikicin, wannan abin. Umul aba'isan abin da yasa aka yi wannan sakin, ba a yi shi aka yi discussing din shi, aka yi magana akan shi, aka yi resolving din shi ba a kwantar ma kowa da hankali ba, kuma ba a biya ma kowa bukata ba, ban san ya zan saka shi ba gaskiya, ba a resolving issue din ba kafin a koma. Yawanci za ku ga aure haka ne, idan aka yi aure aka yi saki ko aka yi yaji, iyaye za su ɗauko yarinya, ko iyaye namiji zai je ya bi ko kawai a dawo gida ne, ko kuma ya ce na maida ki. Amma wannan abin da ya saka aka yi wannan sakin ba a yi magana shi ba. Wannan abin da ya sa aka yi wannan tashin hankali har aka kai ga yaji ko aka kai ga saki, sai dai a ce muka kawai kai hakuri ka tafi. To amma kuma abin da mutane ba su gane shine mu buɗe fatar baki mu ce ma mutum ya yi hakuri, ba wai shine ke gyara abu ba. In ka buɗe baki ka ce mutum ya haƙuri, ba wai dole bane ya haƙurin, ko ya yi haƙurin ma akwai wani abu da ake kira trigger. Akwai wani abu da ake kira trigger, da duk wannan abin da ya sa mutum ya fita daga gidan shi, in aka kare mishi shi, kafin ka sani yanda aka koma da zai zo ya ƙara lalacewa. Ba san in kuna ganewa ba. Ba dan Allah dan Annabi, duk wanda ya saki matar shi, ko kuma ke kika fita daga gidan mijinki kina tunanin zaki koma, ko ma wani ne zaki aura, wannan abin da ya sa kika fita daga gidan mijinki, a yi ƙoƙari a yi gyaran shi, a binciko shi, a fahimci juna kafin kuma a koma a ƙara ɗora wani auren. Dan Allah dan Annabi, idan aka yi haka za a taimaka a samu aure na gari. Idan aka yi haka za a samu aure mai bunƙasa rayuwa. Idan aka yi haka za a samu aure mai farin ciki na kwanciyar hankali. Sannan kuma za a ga auratayya ta gyaru sosai a ko ina ma muke. Nagode.